jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko sunana Yusuf Y Dununu, jarumi a Kannywood, jarumin cikin fim ɗin haɗa lamba da na fito a Dununu. Naira yayi, Alhaji Naira yayi. Sanda na fito a jami'in tsaro, ɗan sanda kenan. Muna ƙara tunatar da ku da tashar mu mai suna Mr. Comedy Hausa TV. Muku abubuwan nishaɗantarwa wanda in dai ka kalla za ka nishaɗi. Don haka dan Allah ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa da tsarin mun ɗora yadda za ku same mu a kowane lokaci ba tare da kun wahala ba. Assalamu alaikum masoyanmu. Ina godiya. Mr. Comedy Yusuf Y Dununu, producer industry. Godiya muke.